ku duba ku gani cikin rashin mutunci fa abin nan da aka fara fa duk wani mutum da zai ma kansa adalci ya ji tsoron Allah ya faɗa wa kansa gaskiya wallahi ya san abin da 'ya'yanmu suke yi na rashin mutunci da rashin tarbiyya a TikTok ana buƙatar wa za su tsawata musu in dai kana tsoron Allah saboda na farko babu wani wanda yake babba ne da ba za a iya hawa social media ba a kira sunan mamashi da baban shi a zage shi tsakaninku da Allah haka ne ko baka bane haka ne sannan abu na biyu maganar ita batsala ta fuskar raye-raye wasu yaran in ka gansu a TikTok za ka rantse da Allah za ka ɗauka daga sama suka faɗo ko iyaye ba su da shi duk hukumar da ta san abin da take yi wacce ake kira hukuma wallahi dole sai ta tsawatarwa da wannan abin ta ɗaukan masa mataki ka je ka gani duk unguwar da aka zo aka kafa jangul ana shan ganye wanda suka fara ko 'yan kaɗan ne daga wata unguwa suke dala abin yana tasiri ga mutanen unguwar 'ya'yan da suka haifa ko bai yana yi saboda a hankali abin zai ainihin wato ci gaba a haka a hankali abin zai ci gaba tun bai burge wasu har yanzu yana burge su tun bai ba su sha har yanzu yana ba su sha to cikin abin da na gani a kwana-kwanan nan wannan abin da aka fara operation kawar da badala sai gashi kuwa da wanda yake lauya ne ya fito ya ce an tattaka doka bai kamata yankin zuwa su je suna kama mata ba suna taba su wani ma ya ce ya ji suna zage-zage a lokacin wani ma ya ce ana kaza wani ma ya ce ana kaza wani haka za ka yi ta jin maganganu ana ta yi haka za ka yi ta jin maganganu ana ta yi har sai da ta kai yanzu akwai wani yaro da na gani yana faɗa na farko maganan daudu an san daudu ai namiji ya koma mace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa ya ce Allah ya tsinewa mace mai shigan maza ko namiji mai shigan mata yanzu yau ta kai kwanan nan kun gani a Gombe inda da sunan wani zai auri wani suka zo suka tara matasa sun fi mutum 70 aka zo aka kamo su to cikin waɗannan akwai wanda na gani ya zo kan social media yana faɗar zai je ga fam ya ci ko na daudu zai ciki in akwai wanda ya isa ya mai kaza ka har sai da ta kai fa akwai cikin yaran nan yanzu wanda ya fito yana faɗa Malam Aminu Ibrahim Daura cewa shi ma maganan daudun nan in yana so a tsotsa mai ya zo za a tsotsa mai saboda tsabar rashin mutunci da rashin tarbiyya da al'umman nan ta waye so shi yasa cikin shawarar da muke bayarwa Malam Daura duk wanda ya ji a BBC ya faɗi matakan da suke bi kafin su je su yi operation a kowane gida kuma jihar Kano tana daga cikin jihohin da kowa ya sani abubuwa sun samu matsalar ana buƙatar sai an samu wanda zai sa gilashi saboda haka masu maganan an saba dokar wa aka saba ta Allah ko ta ƙasa idan dokar ƙasa kake magana ta kasu gida biyu akwai dokar da ta yi daidai da addininmu to in doka ta yi daidai da addininmu na musulunci ta Allah muna goyon bai kamata a karya ta ba akwai kuma doka ta ƙasa wacce ita kuma ta ci karo da ta Allah wacce ya saukar to wacce kake nufi an saba sai ga mutum wai hankalinsa yana tashi goyi an karya doka ta ƙasa dukkan wani lauya da yake faɗa wannan magana in za ka faɗa farko ka dinga sawa a zuciyarka ina rantse muku da Allah rayuwa a tsarin da ba na Allah ba lalura ce shi yasa sai ka ga wani abu ya taso mana sai mu rasa yadda zamu yi da shi na daga ciki yanzu idan wani ya fito ya durawa annabi a shari'a yawa annabi zagin ta maguzawa har yanzu babu wata tsayayyar doka da ta ce ga hukuncin da za a mai dan yana rayuwa a tsarin da ba nawa ba na Allah bane amma a tsarin Allah in wani ya fito ya ɗorawa annabi zagi yana da hukunci ko bai da hukunci yana da shi to sanda wani zai zo ya zagi annabi ka zo kana maganar dokar ƙasa kaga ai rashin samar da tsayayyar doka na cikin abin da ke haifar da rigima idan matsalar ta faru matsaloli da dama yanzu ɗaya daga cikin hanyoyin da musulunci ya kafa don yaƙar
talauci ko baci akwai zakka. Yanzu da doka ta musulunci tana aiki, duk wani wanda yake da kuɗi su ya kamata a san kuɗin shi wani wata yake fitar da zakka. Da zarin shekara ta yi an yi zo nisabi a kasa dukiyarka 39 a bar maka a ɗauki ɗaya bayan an kasa ta gida 40. Da Allah za a yaƙi talauci ko ba za a yaƙe shi ba? Amma yacin da ba musulunci sai wanda yake da tarbiyyar da ya ji tsoron Allah ya bayar, wanda kuma bai bayar ba to sai dai a haɗu a gaban Allah kuma shi kenan. Amma ƙasashen da ake da doka ta musulunci wannan ita ce ƙa'idarsu. To don haka ya zamanto wannan ita ce. To daga cikin aikin annabi akwai al'amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkar. To da haka za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya haɗa, ya ce wa annabi wani gurin khudhil afwa wa amru bil urfi sannan wa a'rid anil jahilina. Sannan haka annabi Musa Allah ya magana akan shi a daidaikun annaba suna umarni da kyakkyawa. Kai barin faɗa muku, duk annabin da kuka san Allah ya aiko shi a doron ƙasa, wallahi daga cikin ajandar aiko shi akwai ya umarci mutane da abu mai kyau ya hana su ɓanna. Wannan ina faɗa maka babu istisna'i. Yayi magana akan annabi Musa cewa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'idatan wa tafsilan li kulli shay'in sai ta fakudha bi quwwatin wa'mur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqina. Da zaman kawo magana annabi Isma'il Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Mu kuma al'ummar annabi Allah ya sake haɗe mu ya ce mana wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. In dai muna da imani to sashen mu ya kamata a ce yana kaunar sashi. Ya'muruna bil ma'ruf, dole mu dinga hana umarni a yi abu mai kyau. Wa yanhauna 'anil munkari, sannan dole in banna ta bayyana Allah ya ce dole mu tashi mu hana wannan banna. To hanawan mataki uku ne. Ko in kai shugaba ne ka amfani da ƙarfin mulki ka hana, ko kuma kai wa'azi, sannan ko ka kyamaci bannar da ake, amma kaka kuskura ka bari banna ta bayyana cikin al'ummar manzon Allah ya zama to kana daga cikin wanda suke goya bannar baya. Wallahi ka kai haka, wallahi mutum yana musulmi kada ya haka. Wannan shi ne. To da haka malamai sun kawo ƙa'idoji da shurut wajen al'amur bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Ku duba ku gani, duk wata doka a duniya dalilin ne sa Allah ya ce ya saukar da abu guda biyu. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Mun saukar da littafi da ma'auni don mutane su tsayar da adalci. Sai ya ce wa anzalna al-hadida, mun saukar da bakin karfi. Kaga ga littafi ga al-hadid, bakin karfi. Saboda ɗabi'ar mutane akwai waɗanda duk sanda ka faɗa musu abu kace Allah ya ce ayi abu, annabi ya ce ayi abu, za su yi. Ko dokar Najeriya ce, a in ba haka ba me amfanin gwamnati take ɗiba sojoji da 'yan sanda ta zuba a gari in ta sa doka? In ba haka ba me amfanin in ka je bakin banki ko wani guri inda ba a tsaya ba suna rubuta no parking ba? In sun sa no parking me yasa suke ɗauko jami'in tsaro su ajiye gurin su tabbatar ba a yi parking ba a gurin? Ai nan jet ne ai, da sai a rubuta kawai nan gurin ba wanda zai shiga sai wane sai a tafi sai a bar gurin, kar a sa wani a gurin a gani. Mutane za su bi dokar gurin? Ka gani wannan dokar yanzu idan an sa ta nan gurin, shigarta da fitarta tana buƙatar wanda zai tsare ta. Ta Allah ce idan Allah ya turo sai kuma ba wanda zai tsare ta, sai kuma mutane suna tsammanin ta tsaye. Kuma ai watakila wajen shiga da fice gurin nan akwai wanda watakila kun san har rigima ana yi da su. Watakila wani in ya zo ba zai bi ƙa'idar shiga ba ko ƙa'idar fita ko ƙa'idar da aka sa, daga nan in an ce sai an maƙa'ida sai a yi rigima da shi. To haka fa mutane suke fa akan abin da ya shafi lamarin doka. Da haka Allah sai ya ce wa anzalna hadida, muka saukar da bakin karfe, fihi ba'sun shadidun, a ciki akwai tsanani, yaƙi mai tsanani, sannan wa manafi'u lin-nasi. Wannan shine dalilin da yasa kake ganin kowace ƙasa take tare da 'yan sanda da sojoji da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro da na ciki
na farin kaya wanda baka gani da na wajen wanda kake gani ba dan komai ba sai dan saboda dokar da ta sa a tabbatar an bi dokar ta ka a karya mata doka ba shi bane dalili to sai Allah subhanahu wata'ala shi kuma tashi dokar ko ya saka ta ya ce ai ba wanda zai kare dokar Allah a doron ƙasa ba kuma masu kare ta sai da hali shine halin da muke ciki so a gurguje ƴan uwa abinda nake so in ciki da shi al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar yana buƙatar abubuwa kamar haka abu na farko al-ilmu ilimi ba wanda ya isa a Najeriya ya ce min wanda aka ɗora wa jagorancin Hisba a Kano Mala Aminu Daurawa ta fuskar ilimi jahili ne baka isa ba ko dan wace mata ne kai baka isa ba ban ce maka ba za su iya kuskure ba za su iya a matsayin su na mutane amma mu auna a sikili mu gani shi wancan lauyan da yake maganan wai a doka wai baka da halin ka kama mutum ka je kai masa bincike kaga yana da cuta ko bai da cuta a wace dokar a ta ƙasa ko a ta Allah shine abin da bai bambanta ba so ku gane dokar da kuke magana in fa ba ta Allah ba ce mu rayuwa a ƙarƙashinta wallahi lalura ne kawai kamar mutum ne yana tafiya yana jin tsananin yunwa bai samu abinci ba sai ya mushe sai ya ci shi kenan kawai wanda shi kan shi ma wanda ba na Allah ba ma ba ɗabbaƙa shi ake yi ba ballantana na Allah wannan shi ne amma yanzu yarinya ta zo ta shigo cikin ku tana ɗauke da cutar HIV ana mu'amala da ita ba a sani ba mun taɓa yin wani program a Darul Rahama a Kaduna na ƙoƙarin haɗa ma'aurata wallahi malam wannan tsarin idan wata ta zo ta ce tana son miji ta ba da hotunanta wani ya zo ya ce yana son mata ya ba da hotunan shi wallahi malam da muka zo 'yan matan da za ka gansu cikin gari ka ɗauka lafiya lau suke da aka yi musu tasa-tasai wa'anda suke ɗauke da cutar HIV inda za mu ce maka wannan tana ɗauke da cutar HIV na rantse da Allah sai hankalinka ya tashi sannan yanzu dan Allah ku duba ku gani a ce yarinya ai shekara 13 wata ta baro Maiduguri wata ta baro garin mu na Kaduna dan yana magana an kama mutum 5 daga Kaduna wata daga ina wata daga ina sun mayar da shi wata a tambaye ta ma ina kika fito a'a ba bayani ai shekara 13 ba boko ba addini ba turanci ba larabci dan Allah inda yakka ce ta samu kanta cikin wannan halin ya zaka ce ba zai taba yiwuwa ma to ilimi shine abu na farko sana abu na biyu wanda za su yi aikin ya zamanto Allah suke nufi da shi dan Allah za su yi dan gyaran al'umma da ci gaban addini a yanzu ko a makaranta asali a jami'o'i ba akwai maganar doka ta code dressing ba shigar banza me yasa suka sa dokar ai ba wanda ke cewa musulunci amma jami'o'i sun yadda da wannan tsarin na wannan dokar saboda abu ne da yake yana da nashi matsaloli shi yasa suka yi wannan maganin ci akwai wannan dokar wannan shine abu na biyu abu na uku shine ash-shafaqatu ala man ya'muru bil lini wat tadawaddud wa la yakunu fazzan galidan ya zaman to tausayi sanda za umarci mutum a ci yayi ko ya bari amma na faɗa muku ya kasu gida biyu yanzu wanda aka taba zaunar da shi aka mai wa'azi aka ja kunnen shi yake bari sai kuma ku ci gaba da zaunar da shi sai ku yi ta lallashin shi kuna gwamnati kuna hukuma wani sai kun bashi kashi sannan za a daidaita da shi shine ka'idar mutane kawai to wanda aka ja hankalin shi ai yanzu ba dukan mutane suke ba a'a in dai sun tattaro gurin wai sai ka ji wani yana faɗa wai yana ganin ana runguman mace wani kifi ne ba ko a ina ne duk wacce aka tambaya daga ina kike sai ta ce daga siyan kifi take ta tafi siyan kifi kuma ba a fita daga siyan kifin daga karfe 9 abin da ya sama da a dai siyan kifi wannan kifi ko ana samun ciniki a gurin kifin nan wallahi to wannan shine sana abu da ƙarshe wajen umarni da kyakkyawan abu da hana dole mutum sai ya zama yana da haƙuri da juriya dan irin wannan shi yasa Luqmanul Hakim wasiyar da yawa ɗansa babu inda ya ce masa ya haƙuri sai da ya zo kan wannan gaban ya ce masa ya bunayya aqimis salata wa amur bil urfi wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar sannan wasbir ala ma asabaka in dai ka ce aikinka cikin mutane sanda duk wata banna ta bayyana ka ce za ka yi wa'azi
ko ka hana ta a bari ko ga wani abu da ya kamata mutane su yi sun ƙi ka ce a yi to na rantsi da Allah dama magana da zagi da sharri sai dai iya wanda ka ji kawai ka yi haƙuri wannan ita ce ɗabi'ar mutane magana ta ƙarshe da nake so in rufe mutane da ita kun ga irin wannan aikin da ake yi da karantarwa da wa'azantarwa wallahi da yadda kuke ganin ƙasar nan tana ciki har yanzu yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake kallo ya ɗaga wa mutane ƙafa Allah ne ya ce wa makana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin Allah ba zai taɓa hallaka mutanen wani gari saboda zalunci ba wa ahluha muslihuna matuƙar a cikin garin ana samun waɗanda ko da abu ya lalace su ƙoƙari suke sai an gyara to Allah ba zai ma al'umma haka ba yanzu mu duba annabi Isa da annabi Dawud aka turo annabawa guda biyu suka zo suka kalli mutanen nan suka ce Allah ya tsine musu albarka Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam sai ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadu Allah ya aka turo annabi Isa ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka annabi Dawud ya zo ya ce Allah ya tsine musu albarka Allah ya ce ba dan komai aka yi musu wannan ba saboda suna sabo ƴan ta'adda ne daga cikin aikin da suke shine kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu ba sa hana junan su banna to duk lokacin da kana zaune a society da kaga an kai instant din da ga banna ana yi amma ba mai cewa a bari ha malam kana zaune a cikin ta to na rantse maka da Allah duk ukubar da Allah subhanahu wata'ala ya muku ko kun cancanta ya muku ita yawa inda da lokaci da mun kawo kissa wacce Allah ya kawo cikin suratul a'raf gari ne wanda zamanin annabi Dawud aka yi shi mutane ne sana'ar kamun kifi suke yi aka zaben musu ranar juma'a a matsayin ibada suka ce ba sa so asabar suke so aka ce ku je ga asabar din nan an ban musu ranar juma'a a litinin tun daga lahadi litinin talata laraba alhamis har juma'a sai kifin yake zuwa yau masabtihin shurra'an amma ranar asabar in ta zo sai su ga kifin ya zo ya tattaru yana ta mugun tsalle saboda yawa kamar ya taku tudu ma amma wa yau malazi tuna lata ake ranar da ba ranar asabar ba sai kifin yake zuwa kamar a ce ka fita neman kuɗi ranar asabar aka ce ka nemi kuɗi amma duk ranakun ka nema kullum in ka fita wanda ma za ka ce fa ne a gidanka sai ka rasa amma a ranar asabar ɗin da aka ce ka sai ka ga a ranar ga harkokin kuɗin suna ta buɗuwa ta can da can kuma an ce ka kai a ranar Allah ya ce mun musu haka ne saboda mutane ne fasikai to ana cikin wannan sai gari ya dare gida uku sai aka samu wasu a ran asabar ɗin da aka ce kasi wannan sun kamun kifi sai su je ko su haƙa rami ko su sa wasu ababe a ranar asabar ɗin idan kifi ya zo ya shiga wannan ramukan da ke kusa da ruwa tun da yana zuwa da yawa sai ranar lahadi sai je sai su kama kifin in aka yi magana sai ce ai Allah ya ce kar a kama ne ko ba su kama ba kaga an ce mutum ya fita ta kofa ya fita sai ya dawo ta windo to haka suka yi to da garin irabu gida uku aka samu yan ba ruwana aka samu masu wannan dabara ta kifi ya shiga ran asabar lahadi su kama sai aka samu masu wa'azi da masu wa'azin suka tashi suna yi cewa me zai sa su dinga yin wannan sai yan ba ruwan mu suka ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum wayannan mutanen da kuke musu wa'azi dan me za ku dinga musu wa'azi ai sun san ba kyau suke ai Allah ne zai halaka su ko ya musu azaba sai suka ce a wallahi ma'aziratan muna yin wannan wa'azin saboda yanke hanzari a gaban Allah ne ko kuma su Allah ya taimake su dawo su gyara bannar da suka yi saboda ka ɗauka cewa a lokacin da babu gwamnati in akwai gwamnati ita take rulin ɗin abu da sunan addini tuna daga cikin sharaɗin fa da Allah ya ce zai ba musulmi shugabanci allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata za su tsayar da sallah za su ba da zakka sannan wa amaru bil ma'ruf wa naha anil munkar za su yi umarni da kyakkyawan abu za su hana munkari
yanzu ku duba ku gani in ba yanzu daga bayan nan ba abubuwa suka fara samun matsala a Saudiya, wanda har yanzu alhamdulillah in ka hada ta da wasu kasashe zaka ga saboda kiyaye wannan ka'idar sallah za a kira duk wanda ya taba zuwa ko umara ne zai gani daga sanda aka ce maka an fara kiran sallah duk inda wani mai harkar kasuwanci yake ya rufe sai an dawo daga sallah. ATM in ka je ka zira kuɗi ya baka ba zai bada kuɗin ba sai bayan sallah, saboda aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf har yanzu bannar ba irin ta nan ba. Shi dan adam dama kana iya banna wacce ta bayyana ne ka hana ta, amma wacce take ta boye da wuya ka hana ta. To da Allah ya tashi turo azaba, Allah ya ce falamma atau ammanuhu anhu, sanda suka girman kai suka ki barin abin da aka ce su bari, qulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan khasi'in, ku zama bare kaskantattu. Da haka ba wai fi'ili bane na aqimus salata ka zo kai sallah in kaga dama kai in kaga dama ka ki. Shi yasa a suratul baqara Allah ya ce wa laqad alimtum allazina tadaw minkum fis sabti, ai kun san waɗanda suka wuce gona da iri a cikin ku akan hana su da muka ranar asabar kama kibi. fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, fi'ili ne kauni. Wallahi Allah da ya tashi musu azaba, dan adam ne mutum yana zaune sai kawai a ce ya juya ya zama buri, kana kallon shi kawai raƙaƙaƙa shikenan ya juya ya zama buri. Domin kuma yanzu ukubar da Allah zai mana sakamakon barin al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, ko baka zama dabba ma ta fuskar surarka, to ta fuskar ɗabi'arka da mu'amalarka sai ka zama dabba. Dan Allah yanzu ka dawo da menene dalilin da yasa shari'ar musulunci ta amintu yanzu a da cewa idan kana da mata ƙaninta ko wanta ai muharraminta ne ko yana iya gaisawa da ita kowane lokaci, yana iya zuwa shigo guninta, ko uwa, don waɗannan ba a tsammanin suna daga cikin wanda wata alaƙa za ta iya haɗa su. Amma yanzu da mutane ɗabi'arsu ta fara tashi daga mutane suka koma dabbobi, don Allah ba kwa ganin kisa-kisan yanzu a ce ga uba yana neman ishi, uban da zai dawo yana neman ishi ko da mutum ne a sufarsa, don Allah ya zama dabba ko bai zama dabba ba? Kaga akwai me? Kaga ya zama dabba. Ana samun kisa-kisai yanzu kaga uwa ita take neman ɗan da ya haife ta yi alaƙa mara kyau da ita. Kaga dabbanci ya shigo. Mutane ba su san cewa wannan ukubar mu ma Allah yana nan yana mana ita a ɗaiɗaiku a hankali a hankali. Kaga mutum ga ɗabi'arsa ta mutum amma ya juya zama wa, ko kaga alaƙa na shiga tsakanin ƙanwa da wanta. Shi yasa yanzu ko ɗaya kuke da shi a gida yanzu, sakamakon waɗannan fina-finan na turawa da suke kallo, suna da good relation yanzu, kaga a shirye ɗaki a ɗauko waya cikin duhu, kaga ana dube-dube, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka sa ido. In ba haka ba ka saki jiki, sai kaga ɗan da ka haifa wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, wannan shine yayanta, wannan shine ƙaninta, wallahi saboda dabbanci ya shiga ciki, shine mutum na farko da zai fara lalata yadda ka haifa a duniya kafin a fita waje. Ba ɗan bunsuru bane ke yin wannan? Kana iya ganin shi da mamar shi da yashi da kanyin shi da waye, an tambaya an ce ina ƴan matan naka suke, ce ai duk ga su na ai su ne ƴan matan da waye. Magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, abin da ya faru a Indonesia ƙasa ce idan bai zama 100% ba, to kana iya cewa 99% musulmi ne cikin Indonesia. Dan ita ce ƙasa wacce musulmi suka fi yawa a duniya, amma da saɓan Allah ya zo ya mamaye ƙasar ya yawa. Hadda taro da ake da shi na saɓan Allah, ku duba ku gani, wai bature saboda mugun bala'in ganganci wani lokaci ya rasa ma inda zai saba Allah, sai a je a samu inda yake bakin teku ne, sai a gina hotel a gurin. Wani lokaci jirgin ruwa sai an ɗauke shi an tafi can cikin ruwa, a cikin ruwan a can za a je a yi a can za a je a yi saban Allah. An zo irin taron da ake na shekara, akwai wani tsibiri a teku da ƴan luwaɗi da duk wani matsayaci da ka sani daga ƙasashe mabambanta an zo an taru.
wallahi rana ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya dako ruwan daga teku ya tashi tsaye. Da ya tashi a tsaye ruwan a haka, duk wani gine-gine da suka yi da ka sani a cikin irin garin Abuja nan wanda za ka ga gida na da hawa 70-50, da ruwan ya tashi a tsaye haka sai da ya kera duk wani gini da suka yi a ƙasar, sannan kuma ya danno cikin ƙasar. ɗan jaridan da ke ɗaukar rahoto daga sama yana cikin helikwafta ya ce wallahi wani lokaci in ruwan ya yunkura ya yi sama, ya ce wallahi sai ya firgita ya tsorata don ɗauka yake ruwan zai janyo jirgin ne. Da ya danno cikin gari kuma a cikin awa ɗaya abinda suka ce yana gudun kilomita wajen 900. Irin waɗannan gine-ginen da aka yi na nan gidajen da kake ganin an musu dakin ɗin da ba za su watse ba, na rantsi da Allah idan ruwan ya zo haka yake ɗaukowa tun daga foundation ɗin da aka yi ma gidan da rodin da komai sai ya jijjige shi, wala malam ya kwasa ya watsa ya gaba da shi ya tafi. Tirela za ka ganta tana gudu yadda ka san gwangwani na gudu a kofar gidanka an yi ruwa a bola. Wani mutum da aka gama ana fira da shi ya aka yi ka tsira, ya ce to wallahi shi dai ya ga mutane hatta kiran sallah sai da aka zo ana samun matsala. Ya ce kiran sallah ma fahimci ba daidai ake yi ba. Ya ce to sai ya ɗauki kekensa sai ya zo kamar nan masallaci inda ake saka takarda ta sanarwa akan wani abu, sai ya zo sai yi shi da larabci da kuma yaren mutanen garin, sai ya manna takardun guda biyu sai ya wuce da kekensa. Ya ce wallahi da ruwan nan ya taso, ya ce shi dai ya gan shi a cikin masallaci amma ya aka yi shigo masallacin bai sani ba. Kuma don Allah ya ajiye wa mutane aya fa, yanzu kaman wannan masallacin wallahi idan ruwan ya taho in zai shigo nan estate ɗin wallahi zai iya shiga ko'ina amma masallaci ba zai shigo ba. Don Allah ya nuna mutane shi yasa nan gurin da mutane suke renawa, yanzu idan an tashi karatun nan an kashe fitila ko'ina ko ba fitila, babu inda mala'iku ke hangowa a sama su gane doron ƙasa ne in ba wannan ɗakin na Allah ba. Ya ce yana zaune a cikin masallaci idan ruwa ya koro mutane kamar mutum 1000 haka kowa yana gudun tsira, ya ce sai ya ɗebi kamar mutum 900 da wani abu sai ya koma da su, sai ya bar 'yan 4, 5, 6 sai su tsallaka sai su samu su shiga masallacin. Wa'annan mutum 4, 5 ɗin wallahi malam kowanne daga baya da aka bibiya kaiwa ne aka yi katsira sai ka samu akwai wani abu na nagarta na kirki da yake cikin al'ummarsa, na daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kyale shi ya sha dan ya bada labari nan gaba. To wannan ke tabbatar maka abinda Allah ya faɗa cewa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, wallahi Allah ba zai taba hallaka gari ga baki da saboda zalunci wa ahluha muslihuna, matukar za a samu wasu kokarin suke sai an yi gyara a cikin ta. Da haka muna roƙon Allah, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a gyara abin da ya lalace cikin al'ummar annabi da mu. Allah kada ya sa muna daga cikin wanda za mu ba da gudunmawa wajen ɓanna ta zahiri wajen lalata al'ummar annabi. Da haka duk wani mutum da ya san yana ɓanna, in ma Allah ya jarrabe ka da ita, to kaka kuskura ka yi ta a inda wani zai koyi ɓannan saboda kai. Yawwa, duk mutumin da annabi cewa al'umma ta duka wacce suka yi ma Allah laifi, akwai yiwuwar abinda suka yi ma Allah na laifi Allah zai iya yafe musu, amma ya ce banda wanda suke bayyanar da saban Allah. Akwai wanda zaka ga wazo ya abu sai ce maka wai bai ji kunyar Allah ba, kunya wa zai ji? Ka kusan ko a gaban babanka kai abu aka yi magana ka ce ban ji kunyar uwata da ubata, wannan ya nuna kai dan iska ne, baka da mutunci, dan banza ne wallahi. To wani haka karare zai ce wai bai ji kunyar Allah ba. Ka kusan rashin mutunci ya kai mutum ya ce ko Allah bai jin kunya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Imam ina ganin zan tsaya nan, lokaci ya ja. Wannan karatu ne da abin da mutane suka ji karatu ne da ya zo babu shiri, kawai na da gabar da shi imam yake wannan bayanin ne naga ya kamata in dora daga inda ya dora. Allah ya yi mana albarka ga baki daya, kuma kan mu manta mu ci gaba da yin addu'a ga ƙasar nan. Kowa ya san cewa ƙasar nan tana cikin wani hali ta fuskar abin da ya shafi matsatsi, ta fuskar tattalin arziki,
hali abin da ya shafi harkar rayuwa musamman uwa uba wanda ya fi damun al'umma shine matsalar tsaro. To mu ci gaba da yin addu'a shugabanninmu Allah ya riko da hannunsu, Allah ya ɗora su akan daidai akan matsalar nan, kuma inda matsalar nan ba ta je ba mu yi addu'a kada Allah ya sa ta je, inda kuma ta je to Allah kuma ya nuna mana ƙarshenta. wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bali ko to ka gani sunan garin ya faɗa inda abin ya faru, sunansa Bali a Indonesia, dan ka san ma kana hadisin yuftara ba ƙarya bane abin ya faru. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Adar TV takut